turka shi. Tun bayan dai sakin jaruman nan ita ta Khadija Ibrahim Kunya, hakan ya jawo da yiwuwar cewa dai wato dai kawai nan na Hisba wato dai shan Ibrahim Amin Daurawa da yiwuwar zai iya barin wato dai hukumar nan ta Hisba, domin ya ce ko da a ce ta farafin su ta ba ta karfin Allah ba, tabbas sannan Sheikh Ibrahim Daurawa ya fito ya zazzafan martani a cikin shirin namu na yanzu inda ku ji daga masu saurare. Sannan kuma a nan dai shara dai ta ma jaruman nan ita ta ɗin mai suna da Ramlat Lawansi, wadda kuka fi saninta da Alwaɗi kuma sannan ‘yan maɗigo, bayan da ita maɗin kuma su ba ta kama ta yanzu dai haka ta fito tana ta yi nadama, alhamdulillah, kuma ganin da take mana to Allah ya sa cikin ranta, sannan Allah ya sa abin da ta yi Allah ya fi mata. Sannan kuma haka da a cikin shirin namu ne da za ku jin da yadda dai wato dai rikici ya kacamme a hakan nan ta TikTok tun bayan gudubar mu Ibrahim Kunya da wato da hukumar da kayayyakin dan Kande, yayin da wasu suke cewa tabbas fa ƙarya ne nan ba guduwa ta ba, tabbas dai wasu manyan nisa sa aka kunce ta, wasu kuma suna bayyana cewa tabbas fa Ibrahim Kunya kawai dai tana da dai ɗaurin baki ne a gurin manya a ƙasar nan ta Najeriya. Masu saurare shin kuma dai kuna goyon bayan cewa Ibrahim Kunya tana da wato dai uban gida da kuma dai manya a ƙasar nan, domin ganin yadda abin da ya faru a halin yanzu a jihar Kano, ko kuma ganin kawai dai ba ta da goyon baya? Muna so ku ji wannan ne a sashen mana comment. Sannan mu sauraro da kasance wannan shine fa kenan farkon ku na zuwa bikin tashin mu mai albarka, ya kamata fa kuna subscribe da kuma yana da sanarwa kamar haka. Tuma dalla alhamdulillah. Ganin dai yadda 'yan wato da jaruman nan na TikTok wato dai musamman Lawansi wato dai Ramlat, wanda kuka fi sanin ta da share 'yar iskan nan, musamman ma wadda ta bayyana cewa ita tabbas duk da ma mijinta ya ta aure to tabbas mijinta sai ya bata ita ma ta aure matar ta da kanta, domin ita a duniya ta bayyana cewa idan bata yi harkar luwaɗi da maɗigo ba ta to me ta yi a duniya. Masu saurare amma sai dai fa yanzu abin mamaki tun bayan da hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama ta ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Amin Daurawa, yanzu kuma dai ta fito ta wallafa bidiyo game da yadda take bayyana cewa insha Allah ya yi mata, sannan Allah da ta fara daina aikata wannan sabo da take aikatawa, sannan masu saurare ku kan ko dole yanzu Lawansi tana da buƙatar addu'ar ku domin ganin yadda Allah zai ƙara shi da mana su, musamman ma 'yan matan namu na Najeriya. Murja Ibrahim Kunya kuma tun bayan da ta gudu daga cikin gidan yari wato gidan dan Kande, hakan ya jawo cece-kuce da kuma dai kace na ce a harkar nan ta social media, musamman ma gurin wanda da suke gudu kuma Hisba da ta kama ta, musamman ma 'yan Kano. Yanzu kuma dai tun bayan ta gudu dai shi ma zai Sheikh Amin Daurawa abin ya wani mai rai, yayin da bayyana cewa idan ta fi ƙarfin su to fa ba da farin Allah ba, domin tabbas ba Allah iya nan mai kuma sannan akwai dai madakata, domin duk wanda ya zo duk wanda ke aikata abubuwa na alkhairi ya sani, wanda kuma yake na shari ma sani. Masu saurare to mu kanmu muna fatan Allah ya shirya wa'annan 'yan wasan kwaikwayon na TikTok, musamman ma Ibrahim Kunya ta da Lawansi da kuma dai sauran ma wanda suke sha'awar harkar tasu, to Allah ya ganar da su, Allah kuma ya jiyo da hankalinsu idan kan addinin musulunci, sannan Allah ba su mazaje na gari domin su ma samu su yi aure su na gidajensu, domin ganin yadda su ma za su haifi zuri'a ta gari, Allah ya yarda Allah mai kowa mai komai. Masu saurare to fa sai mu kasance da kwacin shirin namu na gaba a cikin labaran namu na wani lokaci. Masu saurare fatan dai kun ji daɗin kasancewa da wacin shirin namu na yanzu. Masu saurare idan fa a ce kun ji wani gyara ko kuma dai wani kuskure a cikin bidiyon namu, to da Allah sa kada ku sanya gurin yadda za ku yi mana ko kuma da yadda ku ga mana ta sace nan wani comment. Masu saurare a tashi mu lafiya da Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya.